Mai sana'a me ya faru ne? Babanmu ya mutu. Ya Mun zama marayu. to ina Adamu Zango. Wahala. Allah ka raba mu da wahala. Kwarai kuwa mana mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka. Shashan banza shashan wofi. Me da wai me yake damun ka ne? A shafa ciki na ji ban ji shi ba. To ka je shagon aski a fara ma aski mana. Babu kai a jiki na shi ma ban ji shi ba. Ke kuma me ya faru kike wa mutane kuka? Wallahi muna cikin yunwa. Wannan kuma ke ta shafa. A taimaka mana dan Allah. Haji Hadiza aka ce wai bana baki laye ba. Kuma in ji wa. Ni ma jinai ana faɗa. Daga ina Kawai dai jinai ana faɗa. ina ruwan A'a ba ruwana. munafiki. Munafiki Gaskiya kai munafiki ne. Ke kuma karke da ki dauko yar aiki a gidan nan. dole in kawo yar aiki gidan nan. To ko ba zan biya kuɗin ta ba. Mu dole ka biya. Shin wai ke me kika dauki miji ne? Abokin zama mai tausayin matarsa, mai shagwabata, mai kuma ririta ta idan kuma bata jin daɗi ya tashi ya girka mata.